sai dai wani abu ɗaya da ke ɗan kawo mana cikashi a kan wajen ɓangaren hoto. Yawancin manyan da ake yowa sai kan yi hoton da kamar mu ba ta iya yi ba, in muka wanke an samu bambancin fiko ko kuma bayan kayi hoton mutane suka cika biyan kuɗin hoton ba. To shi isa inda su samu ne a ce akwai wata hanyar da za a kawo taimako, muna buƙatar manyan kamarori wanda ko da gitta in muka ɗauka muka kawo za a yi mamakin hoton. Na gode. Yanzu zan so in ji ko akwai nasarori da ka samu a wannan aiki, wannan sana'a taka. Kamar ɓangaren DJ really akwai nasara, saboda wani wacin ka da buƙata kamar irin ta kuɗi da shauransu, za ka je ka fara kamar ƙarfe 3 ka tashi ƙarfe 12 ko gari ya waye. Idan suka shigo a kuma irin da ya kamata a ce ka sai da wani abu ne ka yi su a sai ka ɗau kuɗin ka aiki da su, ka ga wannan babban nasara ce. Idan da a ce sai da abu za ka yi haka ba ka samu wani abun ba. To yanzu wace shawara za ka ba matasa yadda su ma za su gane su tashi su nemi sana'a? Shawarar da zama matasa shine yawancin matasa mun kai musu maganar sana'a ran suna ɓaci, saboda suna ganin iyayen na da shi ko kuma suna ɗan samun hanyoyi wasu ma da kuɗi wani su gwara su da kuɗi su kuma sana'a. Shi kuma aikin ƙarfi illa ne a wurin mutum, amma sai ka zo ga tsufa mutane ba su gane bai lokaci ya ƙure. In so samu na ce kowane da sana'a shi, walda, makani, tela, ga su ne yawancinsu. Yanzu kai da kake haka akwai yaran da kake kokarin koyawa ko dai kai kaɗai kake ta kokarin fafutuka? Domin Allah kamar bangare na, saboda ka san kowa da irinsa, ni ban bukin ciki na kansu a ce ko da na tafi daga ba za ka iya cin makana kusa ne kana kada da nake yi mun dawo a ce na dan maka wani abu, saboda wata rana ba ni abun ba kai ne za ka mai wani gurbin. Na ka kokarin ina da yara kusan guda 4 wanda suke ƙasa na ta bangaren wannan.